Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode ace su'al tambaya hal yarda li nafsihi ma radiyahu al muflisuna shin zai yarda wa kansa abinda masu barna suke yarda wa kansu ma'ana kamar zai ci gaba da yaudar kansa kamar yanda masu barna suke yaudar kansu su suna aiki amma ba za su dina ba kila sai wani lokaci kila ko sai sun kai tsufa ko sai sun kai ba su da kuɗi sannan za su dina wannan abin yace jawab amsa wala yarda li nafsihi kada ya yarje wa kanshi wannan abin kana banna ka dina kawai ba sai ka kai wani geji ba marad yawul muflisuna abinda masu banna suke yarda wa kansu allazina da'ata amaruhum wanda rayuwarsu ta lalace gaba daya fi gair da'atillahi a wurin sabawa ubangiji su lalatattu ne kawai to shi sa ake su wannan ba a so ka yarda wa kanka yaudarar kai ne kawai da zarar ka ji an ce wannan abu kaza haramun ne bar shi a lokacin ko da abin kuɗi ne ke sa a yi shi kana da kuɗin ka hakura ka bar shi fa ya hasaratuhum wannan annabi ya ce wannan ya kai cansu ranar kiyama za su yi kuka wa ya dula buka'ihim ya tsawon kukansu da za su yi maimakon a duniya tun suna da hali su gyara amma ranar lahira su zo su yi ta kuka yawmal kiyamati ranar kiyama nas'alullahu subhanahu mala ya ce muna roƙon Allah mai tsarki da buwaya an yi wafiƙana da ya datar da mu littibai sunnati nabiyina da bin sunnar annabinmu wa shafi'ina macicinmu wa sayyidina kuma shugabanmu muhammadin sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad tsira da bi cha Allah sabata gare shi to wannan ya ce manzo Allah a wani hadisi ya ce wa sahabbai shin kun san waye al-muflis ma radiyahu al-muflisuna na su'ali ke sai sahabbai suka ce eh mun san waye al-muflis sai ya ce musu to waye sai suka ce mai wanda ba shi da kuɗi kuma baya jin daɗin rayuwa sai maza Allah ya ce ba shi bane al-muflis sai maza Allah ya ce musu abinda ake nufi da al-muflis shine al-muflis a cikin al'ummata shine mai wanda zai zo ranar al-kiyama yayi sallah yayi azumi yayi zakka amma haƙiƙa ya zagi wani ya tsine ma wani ya ci dukiyar wani ya zubar da jinin wani ya daki wani ya ansha abun wani sannan ya bayar wani abu daga kyawawan ayyukansa sannan ya tauye daga kyawawan ayyukansa kafin a yi masa hukunci sai ya alshi wannan sallar da ya yi da azumi da zakka da kyawawan ayyukansa sai a mayarwa wanda ya yi cuta ɗin nan sannan a jefa shi cikin wuta to wannan shi ne maza Allah yake cewa al-muflis Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode